Ya David ya ne uga ce ka kara mai lemon nan. Ogan ku ko kaje ka ce na ce ba bashi an soke bashi an rufe daga yau. Shikenan. An soke bashi yauwa maza ka je ka gaya mai. Mutane ba hankali kullum ne da a karya mun jari ya fi so 73. Awa ne. Oga sannu. Ya wannan lemu gare ka. Ya wuce wani kai da Allah ba na son shirman banza ni lemu nake so. Ya guri muka ya guri. Kama san darajar kwastoma ba. Allah ka. Ba da Allah. Ba ni cincin ko shi ma zai na wannan. San ko somomi irin ku in ba mu haƙuri da ku ba. Lemu mai wuta yana tada hayaki a ciki. Ai gas ne ai haka yake ai lemu. Lemun na ya expire ba zan biya kudin shi ba. Me gas ne haka yake ura. Ya kowa yana gani yana shan lemu baya wannan abin ni wanda zai wannan. Assalamu alaikum. Ga barko. Ya akwai fantan nan. Sanyi? Akwai sanyi lemu akwai sanyi. Akwai sanyi sosai ka tabbatar? A lemu akwai sanyi. To ba ni fanta. Amma kai an iska ne na ce ka bani lemo mai sanyi za ka bani lemo mai zafi. Wallahi kai an iska. Kana ba mutane lemu mana kyau. Ima ga yana wannan ko yana ci ne wallahi ciki na fara mun wani yiri. Kai da man cutar mutane kake yi? Ba ni canji na ne ba ni canji na. Baka bani kuɗi ba mana oga. Uga na baka kudi a nan gurin na zo na baka 1000 a nan gurin. Wallahi baka bani kuɗi ba. Tsohuwar 1000 na baka yanzu. Allah. Bai bani kuɗi ba. Kuna fa kai cewa da sai dai amma sata kuɗi wa mutane ko? Na dau kudi na bashi a nan guri ina zuwa na dau kudi na bashi. Ba kudin sa. Ba kudi na. Ka bashi kudin sa ma. To duba. Duba junka. Bashi kudin sa ka zo kana wani. Duba da Allah ya kari ke duka banda ba. Kai kudin ka ne? Wannan barawo ne bai bani. 500 na bashi. 500 ka bashi ka bada 500 ne? Kai ya baka 500. Na bashi 500. To ai ma ko titi. A ba wannan barawo ne. da Allah ka duba. Da Allah ka duba. Wallahi na bashi.